don Allah Allah. Masu kallon mu da sauraro barkanmu da arzikin saduwa cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah. Shiri ne wanda yake tattaunawa akan abin da ya shafi rayuwar Dr. Mamman Shata Katsina, waƙoƙinsa, zamantakewansa da al'umma da kuma karan kansa rayuwarsa yadda ya gudanar da ita a bakin masana waɗanda suke zaunawa su ba mu fashin baki har da fassara akan waƙoƙinsa ko kuma in ce fashin baki akan waƙoƙinsa daban-daban. Idan kuna biye da wannan shiri na Shata Ikon Allah, shiri ne wanda ya ɗau lokaci ana gudanar da ita a wannan tasha ta BATV wanda ake mana taken jagaba saura na biye. Shiri ne da wadda mutane suke matukan ƙaunin wannan shiri, sannan kuma mukan sa shi akai-akai. Mun yi kundi na ɗaya, mun yi kundi na biyu, mun yi kundi na uku. To a wannan karan za mu ɗora a wani kundi da za mu kawo muku don ganin wadda za mu kawo a wannan karo. A wani shekara da ya wuce kwanakin baya mun yi wani taron gani da ido na masoya Dr. Mamman Shata Katsina a jihar Kano, wanda muka taru a gari daban-daban duk waɗanda yake son Alhaji Dr. Mamman Shata yakan ziyarta, wanda akwai bawan Allah da ya zo tun daga ƙasar Saudi Arabia ma don halartar wannan taro na Dr. Mamman na masoya Dr. Mamman Shata Katsina wanda ake mata taken taron gani da ido. A wannan rana ne muka sadu da masana da kuma waɗanda suke ƙauna Alhaji Mamman Shata har da iyalan gidansa. A wannan karan ne na samu ganawa da Dr. Lawal Musa Alami ne a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda shi ma masani ne akan abin da shafi harkokin Dr. Mamman Shata. To, Dr. Lawal Musa zai kasance a wannan kundi na Shata Ikon Allah don jin wani gefe na rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata. Ko tarihin rayuwarsa zai taɓa mana? Ko zamantakewansa da sarakuna da al'umman ƙasa da kuma gudunmawar da ya bayar a duniyar ƙasar Hausa? Ko kuma waƙoƙinsa zai mana fashin baƙi a kai? Sai ku kasance da mu cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah. Dokta, barka da kasancewa cikin wannan shiri na Shata Ikon Allah. In baka manta ba, shiri ne wanda yake tattauna akan abin da ya shafi rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. Kafin mu tsunduma, ya kamata a ce masoya Dr. Mamman Shata ko kuma al'umman da suke sauraron mu don karuwa da abin da ya shafi rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata su fara sanin shin menene takaitaccen tarihin rayuwarka? To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatar da shiri ya umarci ni da in yi, wato in fara da gabatar da bayani a kaina. Ni haifaffen cikin garin Katsina ne, sunana kuma cikakke shine Malam Lawal Musa. Unguwarmu ita ce unguwar Yari, kuma a nan na yi karatu na primary school, inda aka sanya ni a Sararin Guga Primary School ina jin shekara ta 1970 na tsammani da biyu. To bayan na samu karatu na primary, sannan kuma na samu karatu na Islamiyya kamar yadda yake a duk faɗin ƙasar Hausa. To sai na samu nasara ta tafiya secondary school, inda na yi karatu a makarantar GSS Musawa, wato Government Secondary School Musawa, garin da aka haifi Mamman Shata. To ko bayan na gama secondary school sai na wuce College of Advanced Studies Zaria, wadda halin zai ce Kaduna State Polytechnic, amma a wancan muna kiranta CAST, wato College of Advanced Studies Zaria. Na gama ta ne a 1984, inda kuma na tafi Jami'ar Ahmadu Bello a wannan shekarar.
Na gama 1986, na kuma tafi bautar ƙasa a jihar Niger a 1988. Bacin mun gama karatu a nan ABU kamar da na ce a 1986, mun je NYSC to kuma sai aka zo aka fara aiki na koyarwa. Da lokaci kaɗan kuma na ƙara koma makaranta, in na yi karance-karance da yawa. Tun daga ranar da na koma jami'ar Ahmadu Bello a 1980, bayan dai na gama NYSC na ɗan ɗauki lokaci kaɗan haka, har a halin yanzu ina nan ban tafi ko'ina ba. Ina koyarwa a jami'ar tarbiyya ta Zaria, wato Federal University of Education, sannan kuma ina karatu a ABU Zaria. Dokta, ka yi digiri na ɗaya, digiri na biyu, har digirin digirgir. Muna so ka zayyana mana shin a wani ɓangarori ka kai wannan digiri ɗin har na digirgir ɗin domin jama'a su sani. Na yi karatu fanni daban-daban. Digiri na farko na yi shi ne a fannin tarihi. Na biyu kuma na yi shi akan halussa, African languages, wato Hausa specifically. Sannan kuma bayan na gama sai na ƙara koma sai na karatu akan fannin siyasa, inda na yi masters a international relations and diplomacy. Daga baya kuma na ƙara koma na ci gaba da PhD MPhil a political science. To irin wannan al'amarin kuma ina ganin, kada in manta, ina ganin na yi karatu na advanced diploma in education. Dan ma ɗaya daga cikin abin da ke sanyawa ka yi karatu shine ka zauna wurare irin Zaria inda ke da makarantu. Da ka tuna shiga sai nake zuwa ko'ina. Dan ana ce na cewa kaji kiɗin da ya hana mani noma. Domin kuma karatu shi ya hana mana neman kuɗi, ya hana mu neman mukami, ya hana neman komi. Ba ma komi sai karatu. Har zuwa lokacin da ake ciki yanzu. Sai kuma aiki irin na koyarwa. To madalla Dokta, masu kallon mu ina fata kuna biye da mu. Don haka kafin mu ci gaba cikin wannan shiri ga wannan saƙon. Ni nan da yi za ni tsaya ban san tuge ba. Ga ya wulan mu mai nono, na an gaɗan tuwon mu mai nama. Tabarin mu mai shan tsari, ga wuta hulama nan zauren zango. Shi da ɗa sai garba. Kai can yan huntuwa kuku kan ce mani amani ba shi da ɗa sai garba. Dr. Lawal Musa Ɗankwali, mun ji tarihin rayuwarka. Yanzu abin da muke so mu sani shine, shin Dr. Mamman Shata mutum ne wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana gudanar da rayuwarsa a ɓangaren waƙoƙi, wanda ya ɗau hankalin al'umma da kuma irin gudunmawar da ya bayar. Shin me ya ja ra'ayinka ne kan rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina? Wato shi Alhaji Mamman Shata, idan ka kwatanta shi da mawaƙan yanzu, sai ka gane cewa shi gyauro ne na adabin Hausa na asali.
wanda kamannin shi suka hito sosai a lokacin da aka haifi Salihu Jankiɗi. Remember, wato a tuna cewa shi Salihu Jankiɗi da kakan shi ke wato da na bi sai na ga kakanninsa sun yi sana'ar kiɗi tun lokacin da ake jihadi. Giye ya ga Shehu Usman bin Fodio don kusan shekarun su ɗaya ne. To kuma shi Salihu Jankiɗi ni shi ne na ɗauka uwa da uba na adabin Hausa na zamani. Domin daga gare shi ne adabin Hausa ya kamannu ne suka fito fili irin yadda muke iya nazarin su yanzu. Makaɗi wanda ke waƙa irin ta baka kamar shi, maroƙi, za ka tadda kusan Salihu shi ne ya fara kafa al'ada irin ta bakandamiya. Ko da ke ban tsammanin kila shi ya kira ta bakandamiya ba, amma ga alamu yadda ya ɗauke ta duk tana da waɗansu irin alamomi ko kuma kamannu irin na bakandamiya. Na shimfiɗa zargi ya yi nazara, Allah tsare girman dattijo. Zargin gabi mai Allah sarki ce shi ya ilwanta, shi ya ilwanta cikin dangi a raga maga zargi ko dole. Na shimfiɗa sarki ya nasara. Allah da girman dattijo. To a lokacin da wannan al'ada ta fito fili sai ya zamana wa'anda suka biyo bayan shi, musamman shahararrun mawaƙan Hausa irin su Ibrahim Narambaɗa, sai suka hau wannan matakin. Narambaɗa ya yi bakandamiya. Gwazon Shamaki da Malam Toren Giwa. Baban da ba ta maka da batun banza, ya ce ga bakandamiya zabi cikin manyan waƙoƙi. Ya ce sai zuba waƙa nake kama da ta alfazazi. Shi ne shi masa yara. Zuba waƙa ne gai kama da ta alfazazi kamar ana alburda. So tun daga Salihu Jankiɗi, wanda shi ne fara kafa alamomi ko kuma sigogi na adabin Hausa na zamani musamman na fasahar baka. Sai zaman lokacin Narambaɗa ya zo, ya yi abubuwa da yawa wa'anda suka ƙara inganta wannan tsarin. Salihu Jankiɗi ya fara maganar kai Musa da ya Musa yahu. So wannan harshe na kai'ar wato kainewa ne. Da Narambaɗa ya zo sai ya ƙara inganta shi. Kaya Umaru, kaya Abubakar, Mani, kaya Magaji Dango, kaya shugaba gidan Gadot. Ibrahim na guraguri. Mai shinkahi bajinan zagi, ci mu da Allah ya ban mana kaya. To Mamman Shata ma da ya zo daga bayan Ibrahim Narambaɗa shi ma sai ya ɗauki wannan al'ada ya ƙara assasa ta. Muhammadu kai ne binta kai Aisha, kai Zakar kai ne, Ɗanladi kai ne, Iro kai ne kuma Ya'u. Wannan shi ta da har maganar da ake yanzu. Duk mutumin da zai waƙa a ƙasar Hausa da harshen Hausa da kayan kiɗa na Hausa, to za ka tadda sai an auna shi da irin wa'annan matakan. Wanda akasari sai ka tadda
yara wa'anda ke tasowa yanzu ba su cika kulawa da irin wa'annan abubuwan ba. To kuma wannan ba wani abin mamaki ba ne, saboda ita ƙasar Hausa ga alamu ta cimma ƙololuwa na maƙaryar tuƙewa daga Mamman Shata, sama adabinta. Amma za ka tadda a lokacin da aka yi ƙololuwa, to sai ka tadda duk abin da za a yi ƙasa zai kuma ba adabi ba, kusan duk waɗansu abubuwa na al'ada idan ka lura a ƙasar Hausa haka abin yake. Tun da aka ce babu shago a fannin dambe, aka ce babu ɗan anace a kiɗan dambe, wa'anda suka gaje shi, wa'anda ke tuna maka shagon da kuma makaɗa irin su Bara'u da sauransu, sai zama tun daga lokacin nan duk wanda ka ɗauka sai ka tadda to sai dai a ɗauka kawai. Lokacin nake kallon dambe da na ga dogon miko sai in tuna da irin su shago. In na ga gundumi ko ɗan cibo ko ada na jan ruwa sai in tuna da manya-manyan 'yan damben da muke jin labarai baya, wa'anda mu ba mu samu ganin su ba. Amma yanzu ina 'yan damben suke. Ba nan magana ba, har mawaƙan ma ina za ka samu irin su Shata, ina za ka samu irin su Narambaɗa. Abu ne mai tsananin wahala. Abin da kawai muke fata Allah ka sanya su wa'anda ke tasowa yanzu za su bi a hankali, a hankali, a hankali domin su cike wannan gurbin. Domin ƙasar Hausa na matuƙar buƙatar ayyukansu. Allah samu dace. Dr. Alhaji Dr. Mamman Shata ya ba da gudumawa da yawa a duniyar ƙasar Hausa. Ko za ka gaya mana menene ya baka sha'awa akan shi kansa Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina? To irin wannan karance-karancen sun ba ni damar kallon abubuwa ta ɓangarori daban-daban. Sannan kuma sun ba ni damar kallon Alhaji Mamman Shata ta kafofi daban-daban. Tunda shi mutum ne wanda babu ɓangaren da bai taɓa ba na rayuwar al'umma. Wasu aka ji ya koma kamar ɗan siyasa, wata a sai ka ji na ta waƙe-waƙe irin na hukunci, wasu a sai ka ji yana ta waƙe-waƙe kawai na wanda za a ji dan aira, wasu a kuma sai ka ji ya koma yana waƙa irin ta yabo kamar wanda ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da muka fara tasowa muna yara, babban abin da ya fara jan hankali na akan Alhaji Mamman Shata, wato shine waƙoƙin da na ji daga lokaci zuwa lokaci mahaifina na sanyawa a garmaho. Tun ba ni iya sanyawa, har ta kai ga wata sa'a bayan nan sai in shiga in ɗauko garmahon in sa. To Dokta, cikin wannan shiri wanda shine tambayar mu na ƙarshe, ina so in san cewa wani ɓangare kake ganin za mu ɗauka kamar yadda na faɗa daga farko. Akwai ɓangarori da dama wanda ya shafi rayuwar Alhaji Mamman Shata. Tarihin rayuwarsa, waƙoƙinsa, gudunmawar da ya bayar a ƙasar Hausa, wani ɓangare kake ganin za mu ɗauka wanda zai ba mu dama mu ɗauki tsawon satuttuka muna tattaunawa a cikin wannan kundi na shirin Shata Ikon Allah. Ina iya tunawa waƙoƙi na farko na Alhaji Mamman Shata wa'anda suka fara shiga raina a lokacin nan. Akwai wata waƙa wadda ya yi ma marigayi magajin garin Musawa Alhaji Dukku Inde. Ashe ajiya dawa ba ajiya ce ba, magana da ciki ba magana ce ba, a fito sarari a faɗi ya fi, in ji gaskiya in ga mai ƙarya. Na san wani waƙa ƙwarai, Dodo na Sardauna.
na Ahmadu Mai Gidan Daga Mamman. To baya ga su kuma akwai waƙoƙi da yawa wanda a lokacin nan duk wanda muka sanya a garmaho sai mu ji daɗin su muke ji. Kamar ga misali akwai waƙar da ya ma marigayi sarkin Katsina Alhaji Sa Usman Nagogo. Shehu Zazzau na Durbi mai nasara mulki sarkin gazi na gare mu, haka nan ne Mamman ganin idi wanyalwa. Ce ka tuna birni da ƙauye da gari da dawa duka naka, wanda ya yi sarki a birni ba zai yi baƙin ciki ba, shehu rike mu da kyau da murna. Ina son wannan waƙoƙin ƙwarai. Sannan kuma zai daga jin waƙoƙi irin wa'anda a lokaci yake ma marigayi turakin Kano Alhaji Tijjani Hashim. Malam Tijjani dan Jatau, ina matuƙar son waƙar nan. Daga Kano Bauchi ya sauka yabon Ahmadu bai kwana Katagun ba. Malam Tijjani dan Jatau, ce me yasa baka kwana Katagun ba, waƙa ce mai kyau. To a irin wannan yanayin ne a kwana a tashi kuma sai na samu kaina wato ana yawan sanya waƙoƙin Mamman Shata a zaɓen rana. To a lokacin na gane zaɓen ranar za ka tadda wasu a ko makaranta nake ko aiki na akai duk inda nake a rayuwata ko gidana nake, za ka ga a lokacin idan lokaci idan ba na zo. To madalla Dokta, mun gode kwarai sosai da wannan gudunmawa da ka bamu, kuma daga wannan karo za mu tsora akan abin da ka zaɓa wanda za mu ci gaba tattaunawa a kai. Masu kallon mu, ina fata kun ji kusan tsawon lokacin da muka ɗauka muna tattaunawa da Dr. Lawal Musa, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wanda ya bamu tarihin rayuwarsa da kuma abin da ya sa shi ya kwaɗaita masa sha'awar Dr. Mamman Shata, sannan kuma da ɓangaren da za mu ɗauka cikin waƙoƙin Alhaji Dr. Mamman Shata Katsina. Saboda haka kasance da mu makon gobe don ganin ta inda za mu fara akan abin da ya shafi rayuwar Alhaji Dr. Mamman Shata. A madadin duk wanda suka tallafa wannan shiri ya kawo yiwuwar haka kuma ya kasance a gabanku, ni Suleiman Sa'id Tura nake ce da ku bisalam, ku kasance da mu makon gobe. Katsinawa sai a ƙara shiri kuma daura wa a dage kafa. Mu ma mun sami jaha Katsina. Ba rawar can an kaba da jahar. Bana ka mun fara yin ƙarfi mu yi gogayya da kowace jaha. Mu yi gogayya da kowace jaha. Mu yi gogayya da kowace jaha. Gaishe ku yan Katsina. Daurawa kuko sabbi nani. Gaishe ku yan Katsina. Mu kwana da murna mun yi tamu jaha. Mun kwana mun yi tamu jaha. Mun yi tamu jaha. Baba da asirin akai da ɗaya ya auta sai jihar Katsina.
Yanzu kan ta fara yin ƙarfi ta yi gogayya da kowace jihar. Da mazan yaƙi jihar Katsina. Da masu basira nan jihar Katsina. Maganar yaƙi na tun da can su gwagware habu suna Katsina. Kaura isiya kuna Katsina. Da akwai kaura ama Katsina. Da su idi na mu mai damisa. Matazan nan a gaba yana Katsina. Dan maire yana cikin Katsina. Wa komo kan basirori Haji Shata na cikin Katsina. Shata ma na cikin Katsina. A gulza ko ina a buga. An saura kaɗan mu taɓa. Suka zo su taɓo ni yan Katsina. Nai sasa usai ya hana. An miƙe kama a buga. Can Umaru yaro sai ya hana. A abin ne ke daban haushi neman aure. A shi da kai ɗaurin aure. A shi da ni a zo ka wa amarya wai ni a ce mani yanzu ba bidi'a. Gaba shata yanzu ba a kiɗa. Zuciya ta yi kaɗan ta kashi. Zuciya ta wula kaɗan ta buga. Allah, don Allah, Allah. Dandana ce mai jalla. Ya hajjun dangil manzati Allah ya rada. Hayyau ni ce yi ba ku samu canji na ba balle in zaune. Wai haƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara. A'a wani hutu shata ta riƙa dai gwamalangi.